al'ummar fara zan gaida ku, ban karasa ba ga baitin ku kun zamto kamar rasai ne, bishiyan kwashi ne Muhammadu Zanna. Nan za mu zo mu sha inuwar ku, sai an bincika a samu kamar ku. Nasa hakimi Mustapha Zanna mai yari, Kacalla Zanna yari, Bagin ba Zanna yari, Husaini Zanna yari, Olere Zanna yari, Mala Zanna yari, da Umar Zanna yari, Alhaji Gamba Zanna mai yari mai girma, Sakatare Suleiman gidanka na alfarma, da Lawan Jalzarma, Lawan Abakire, al'ummar fada na gaishe ku, Allah ya ƙara zamanin ku. Tambari sai sarki namiji babban gwarzo, taka lafiya mai nan girma, Muhammadu Zanna mai yari mai girma. Matan sarki Muhammadu Zanna, Allah sa ku a gidan aljanna. Farko na sanya hajiya makara, uwar gida ce gurin mai girma. Hajiya magar hajiyan alfarma, mai alkhairi kwarai ba wai ba. Hajiya Fati na gaishe ki, kowa ya yaba halin kirkinki. Mata ta biyu mata gun sarki, mata ta uku Fatin jeji, amaryakin gafa ba kya laifi, sha kankara ki sanya yaranki. Matan sarkin garin Gelza